Wait. You don't laugh finish, you just want the wrong go. No, now press that red button to subscribe. Yes, that red button, press on to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell. La Rasulullahi, na yi babban laifi. Wallahi na yi laifi. Ai kana cewa mai unguwa za a ci maka gani. Mai unguwa za ka ce? Kana cewa mai unguwar gidan coronavirus. Na rantse da ni ne na hudu a gidan na fa. Na hudu? Billahi allazi la ilaha illa huwa alaji cutar nan ƙarya ce. Ya ce wallahi. Wallahi ƙarya ce. Na rantse da sirrin da Allah manzo Allah ƙarya ce. Allah bai dora mana ba wallahi. Wallahi al'azim ba ta zo Kano ba. Ni ka san Allah so ka nemi hanci da suka yi wajen boys ni su suka ja mu musibar. A'a eh mun gaba da kai. Wallahi wannan yaran shi baka. Ka ga mai yi wannan hasani ni abu ga ba wa. Ya ga mai yi wannan ambassador. Na'am. Na'am. Da ka ma ki ma ne da test wallahi. Wacan gwa kenan. Mu ma oba mata yake zuwa yi. Ko kuma shi wala ji. A yanzu ka ga shi wannan aikin nan. Ni zan gwa mu. Ba classmate ɗinsa yayyenmu ne yana zuwa a zauna a hira ƙarshe na gari ruwa da ake ce an kwanci da duwa da yawan na suke ɗaimu mutane sai ka kira shi ba a'a da ya zo gida shi ke fara gaya mun ce wallahi na da kai ban san ka san na bar gida aka mai da kai kai tawaye ka koma gida ba wanda ya mutu ga shi yanzu nan da je ya karba direban sa ba yanzu direban sai ka maka ba Allah isa ko malikis ne kawai sai inji ya ce maka banda tari ba abin da ke damu kai an mai da taka ni ya ta sai ka ba ka dauke ta da na zo ne zai wata a waje ha ba ka ni da ku fara duwa ba ta muka fara duwa ba wallahi ne na jawo kai na rantsa da Allah ba ni jawo kai ni ba yau ban na ga bar gidan yau zan bari ni fa yanzu ban na ce zan bar gidan nan ai ni da na aga dan tawaye ne ni an ce negative ne ni ai ni an tabbatar dan tawaye ne za a yi rigima da ni zan tona musu asiri kuma ni ban ba su zauna lafiya wallahi kallahi ba dan mai gidana ba wallahi da ne musu shidiya ba alaji kai kake dan siyasa ma na rantsa maka da Allah billahi da zan na fara minti na fara post a Facebook wallahi sai an zo cikin nawa ga ya da ka tabbata shi negative ne wallahi ba ma ta abun da ne zai backfire kan mai gidanka za a danganta shi da gidana za a ce shi yasa ni tunda kaga mun ba dawa kake yi kuma misali da ni dan sanda ne za a ce ai da gidana ne ka sani nake irin wannan to shi yasa kawai ni ya ba da shi a wannan iskanci kuma duk abin da zai sha wallahi ba zan yi magana su gana amma yanzu misali yanzu dan kudaden da suka ba za su raba da mu to mu da sun ba mu na amma misali ba shi ke ba da chat card ba data ba mu ba za a samu matsala bane wallahi alazim sai an samu matsala da ni su da sai za ka kai ne wallahi mu bi su lafiya to za a shekar kana da aiki shi ko shi na yake kuma yana waye shi ko shi na lafiya ba ne yana gigi to amma na sana da yana ba ne shi ma shi ma a yana shi an ba wurin su ne professor da suka kawo ba ka za su da ana sa da ni ba a sukan ya kama ni leda wai kama ni leda daga gida ka to ai ni na ga ba na ke kuma sai da shayi gaskiya ne kwanu guda mudu guda haka ba ba sai da ta kalmi shi da safi sai na sha kofi shi da na yamma sha kuma ni na fi rayuwa akan shayi fiye da kowane sun kawo muku kesi da wannan a yana mana ba a rola idan da dan da muka bukata okay wallahi ba sakana nan ba wallahi na bayar kai kawai ka koma wallahi ina nan ai da ganka a gid ka cike din nan kai turu wani ba wanda ya kawo kaya muna tsaye da shi da aboki na ga wanda ba an ce ina da cutar nan gargaje to ni a ranar ba ita kana da su kariya ce wallahi wana ne wanda ya kawo kaya wana ne to ina yanzu wai kai duk kan da nazo da su wai ba zan tafi da su wai sai da kona nace to in da kona zan yi lafiya a ranar yanzu wannan duk kayan wannan
duk manhaja abincin ku ce wannan ba za ta dauke ta hoto. Wait. You don't laugh finish, you just want the wrong go. No, now press that red button to subscribe. Yes, that red button, press on to subscribe. Now, press that bell. That school bell.